Allah dai da sarki, Allah dai da sarki. Gursun na baban yanga duna, lafiya dai sarki. Dadi. Wai ku, ha akwai dabar da za ta ce ta gagaran. To me aka yi su? Gaskiya ne, dadi. Wallahi babu ita. Dadi. Babu ita nake gaya ma. A yanzu sun ga aya ba Faisal ya wuce ba. Sauran su yaran su ma da ɗaiɗaiɗaiɗai muna so a yi musu iyani. Magajin Faisal nake son mu yankan rago. Ba shi bane jatau din nan. Ɗan farin nan. Ban hayaki kaji. Dadi. Oga bannin gama da shi mana. Kwantar da hankalinka. Ai gaba ɗayansu so nake in masu yankan ɗan akuya. Ba yankan rago ba, ɗan yankan ɗan akuya nake son. Ni oga baka san ma wanda nake ji ma haushi a ciki ba. Ina dadin nan? Shi ya makawata zare gwanje. Kanwata. Me haƙoran nan kawai kashin da ni ko? Shi ya makanwata zare gwanje, ya mata ciki. Yasa zo nake in mai balle ko aka ce ni. Basa. Subhanallahi, Allah dai da sarki, Allah dai da sarki. Gursun na baban kai kana ganin haɗuwar ɗan bawa da magajin Faisal ko za ta yi kyau? Kai wallahi ƙarya ne, dole za ta yi kyau. Wallahi tallahi baraka bi kamar yadda na faɗa ne gaba da shi ko wallahi tallahi ko ni ko shi wallahi tallahi sai na mai yankan rago wanda gwamnati ma ba su san an yi da shi ba. Ai ka gane so nake yanzu kamar yadda magajin Faisal ya samu dabban nan ya mutu wani harbi da su. Ya samu magajin ya samu dan baba ya kife shi kawai. Ni fa ba a shafa tarifin shi. Ni fa baraka ji da a ce magajin Faisal zai bani ni gaba da gaba ni dan baba to wallahi tallahi ko shi ya san sauran dai. Zai ga yadda da shi kuma yaran shi da suke magana ko wallahi tallahi ko duk sai jikinsa ya ga wasu din in muka kama yaro ko ba za mu fara kashe shi da wuri ba sai ya sha azabar duniya in ya gama shin azabar duniya kafin ya je haɗu ta wakili. Yaro man kaza bai san wata ba ya taka kura uban wa zai ja da ni alƙuran uban wa zai ja da ni Faisal waye Faisal na ci uban Faisal. Dadi. Nake gaya muku yanzu na game da yaren Faisal. Kawai daga gani na sun tsere. Dadi. Na gaya muku kaji ne. Dadi. Yanzu ya za a yi kenan. Ku tashi mu je. Dadi. Subhanallahi, Allah dai da sarki, Allah dai da sarki. Gursun na baban yanga duna, lafiya dai sarki. Me san ka sha gara da hama. Dole, lafiya. Wallahi tallahi ko abin da ya ba kyau. Menene ya faru? Ba da kyau abin. Me Ku faɗa min in ji mana. Waɗi mun. Wai yaron nan dan baba haɓacewa yake. Na san yana ɓacewa. Ko ka san ma me ya faru? Biyo mu yayi. Yana ina makin Allah subhanahu wataala. Wace ku zo mu tai. Ko sun zo kan mu ruga wallahi. Baba ya za mu gudu. Dadi. Baba. Na dan bawa yake. Dan baba yana kowa ina. Zaka iya tsammanin yanzu ka gane cikin hu. Ƙarya ne ya fito yin ganshi Dan baba ya fi karfin ku wallahi, ya fi ya karfin fito yin gani ne ya ƙarya ne wannan. Mu karamin ƙwaron muka zo ne ba. Yana ira. Bari yarka da. ku ce mai karfin ku. Wallahi